ana ta zaluntar mu babu gaira babu dalili. Yau a wayi gari a ce shinkafa yar gida tana nema tafi karfin mutane, shuga yana nema ya fi karfin bakin mutane, ga ramadanu na zuwa. Wallahi ya ku shugabanni ku ji tsoron Allah. Sayyidina Umar dan Khattab radiyallahu anhu, shekarar da aka yi amur ramada, shekarar da aka yi yunwa a Madina, ɗansa ya gani da apple, aiki yayi na ƙarfi ya siyo apple zai ci. Sayyidina Umar ya bi shi a guje, ya ce wallahi tun da yayin talakawa ba su ci ba, kai ma ba za ka ci ba. To mu kun raba, kun ce yar gwamnati za ku ci, mu ci yar gida. To mu yar gidan yanzu gashi tana shirin fin karfin mu. Dan Allah ku dube mu mala, saboda rashin shan suga, duk ciwon suga ya kama mu. Babu dariya bane, masifa ce, bala'i ne, muna cikin damuwa. To amma haka alqur'ani ya gaya mana, wa kaza